mai zuwa. Asiyarsa na haziƙin mawaƙi ne wanda na tabbata da cewa wato a wannan shekara bai saki album ba. Shekara mai zuwa ya bayyana wa masoyansa cewa insha Allah a shekara mai zuwa zai saka musu sabon album wanda na tabbata da cewa Nura M Inuwa baya sakin waƙar banza. Duk wata waƙa wanda Nura M Inuwa ya saki sai kun ga cewa ya tura wani darasi a cikin waƙar sannan kuma sai kun ga cewa ta bada ma'ana sannan kuma ta yi daɗi. Lalle Nura M Inuwa ba za a samu kamar shi a masana'antar Kano ba duba da ganin cewa har yanzu a kaf cikin mawaƙa babu ishi. Wannan shi yasa ake wato Nura M Inuwa laƙabi da suna sarki, domin Nura M Inuwa sarki ne sannan kuma ya iya waka. In dai har a masana'antar Kano kake ko kuma kana harkar waka to na tabbata da cewa kana ƙasan Nura M Inuwa. Kuma da ganin cewa Nura M Inuwa fasi ne sannan kuma haziki wanda na tabbata da cewa in dai a duniyar waƙe ta Hausa ce to na tabbata yanzu dai haka babu kamar sa, sai dai ba mu san ko zuwa nan gaba, amma a yanzu haka dai babu wanda ya kai Nura M Inuwa ya waka sannan kuma babu wanda ya fuskanci wato kalubale kala-kala a harkar waka face Nura M Inuwa, ko kuma in ce sama da Nura M Inuwa. Nura M Inuwa mutum ne wanda ya fuskanci kalubale kala-kala a harkar wakensa ta waka ko kuma da ce a harkar sana'arsa ta waka, domin yanzu haka Nura M Inuwa waka ta mai riga sannan ta mai wando sannan kuma ya dauke ta a matsayin sana'arsa wanda yake rufa kansa asiri. Nura M Inuwa da yanzu haka yana da binnan masoya dalilin ko kuma ce sanadiyar waka da yake. Lalle in har ya fitar da waka mutane da dama suna yaba wa waƙoƙinsa duba da ganin cewa Nura M Inuwa fasi ne sannan haziki ne sannan kuma mutum ne wanda lalle kafin ya tsara waka sai ya tsaya ya nutsu sannan kuma sai ya tabbata ya cewa wakan nan ya tura irin sakon da duk wani wanda ya ji ta zai amfani da wani abu a cikin wannan waka. Wannan shi ne zai tabbatar maka da cewa Nura M Inuwa fasi ne sannan kuma haziki ne. Haka zalika kuma a koda yaushe ba shi da wani buri face ga cewa wato ya saka wa masoyansa sababbin waƙoƙi ko kuma sababbin album wanda in dai har sun ji za su yaba da su 100%. Nura M Inuwa da in ba kuma ta ba ya bayyana cewa a shekara mai zuwa shekara ta 2023 zai saka wa masoyansa sababbin album wanda a cikin wani album din ya bayyana sunan guda ɗaya wanda guda ɗaya ta ake wa mata lakabi da suna Mahadi, wanda na tabbata ya cewa inda ya saki wannan album din za ta yi trending sannan kuma mutane za su yaba da waƙoƙin cikin wannan album din duba da ganin cewa duk wata waƙa wanda Nura M Inuwa zai lalle tana daɗi sannan kuma tana ma'ana. Na tabbata ya cewa kun san da haka sannan ni ma na san da haka. Nura M Inuwa sarki ne sannan kuma fasi ne wanda a yanzu haka a masana'antar Kano na tabbata ya cewa babu sama da shi. Lalle na shaida da cewa babu sama da Nura M Inuwa a yanzu haka a kafin masana'antar Kano ko kuma a cikin mawaƙan Hausa. A tabbata ya cewa babu sama da Nura M Inuwa. In ya kasance masoyin Nura M Inuwa na haƙiƙanin gaskiya, na roƙonka da alfarma idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka mai suna tambarin mawaƙa, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa, kuma hakan ne zai baka dama da mun ɗaura sabon aiki a wannan tasha mai suna tambarin mawaƙa ake sanar da kai. Idan kuma ka riga ka yi muna so ka danna mana alamar nan ta lakin domin ita ma tana taimaka mana sosai da sosai. A tabbata ya cewa za ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo da ma sauran wayan da muke ɗaura baki da zuwa dukkanin wasu group da kuke da su na WhatsApp ne da kuma